Yana cikin rahamomi da jinƙayin Allah ga bayinsa, horewa jama'a da samun mutum managarci da ya yi zarra a cikinsu kuma ya kasance yana tare da su bil haƙƙi, yana girmama mafari a zama tare inda aka fito da inda ake yanzu. Godiyar Allah ta tabbata a dalilin dace da mutum mai zuciyar gabaci da kishin amfanar da na tare da shi na kusa da na nesa. Misalin yadda Farfaru Old Boys Association FOBA 1996 chapter 'ya'yan ƙungiyar tsofaffin ɗaliban kwalejin fasaha da kere-kere ta gwamnati ta Farfaru ke ci gaba da shaidawa dangane da yadda ɗanyen ganyen arziki ke numfasawa kore shar sanadiyar bungulowar ayyukan alheri iri-iri daga gare ka Zannan Bungudu. Honorable Abdul Malik Zubairu Zannan Bungudu, hakika gudunmawar da kake nufato mu da ita matukar gaske take taimakawa ga korar mayuwacin halin kaka nikayi a gidajenmu fiye da tunaninka. Hidimar Idil Kabir ta bana hijira 1446 miladiya ta yi wa ɗaruruwan mu kyawu bisa tallafin buhuhuwan shinkafa da ragunan layya da kudaden cefane domin gyara gidajenmu har ma da marigaya a cikinmu 'ya'yan FOBA 1996 chapter. Don haka a madadin dukkan 'ya'yan Farfaru Old Boys Association FOBA 1996 chapter nike addu'ar Allah ya fi mu yabawa kuma ya ribanya maka dukkanin ayyukanka na alkhairi ninkin ba ninkin. Wannan sakon godiya ne daga Dahiru Habib Alhassan a madadin FOBA 1996 chapter.